Barka da zuwa tashar Duniyar Labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. A yau za mu nuna muku yadda za ku tura waƙa a WhatsApp ko mai girmanta. Mutane da yawa suna complain akan cewa waƙa idan ya yi nauyi ba san yadda za su tura shi a WhatsApp ba. So dama WhatsApp sun yi ma WhatsApp ƙa'ida da cewa duk audion da ya haura 16 MB ya kai 17 ba zai tafi ba, amma akwai hanyar da ake yi ana turawa. To da farko dai za ka shiga WhatsApp ɗinka kai tsaye. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, for example za mu tura ma wannan number ZAG. So idan ka shigo dama normal procedure mutane da suka fi sani shine kaga da ka shiga za ka je audio ko kuma daga can direct za a yi sending to WhatsApp. Kowa da irin hanyar da yake yi. Za ka shiga nan, idan ka shiga for example kun ga waƙa Gambiza 19 MB, ga wata Gambiza ga su dai 19 MB sun haura, ga wasu BCO. To amma idan za ku yi scrolling kaɗan za ku ga wani 88 is 2 MB. To shi kun ga zai tafi duk abin da 1 MB to 16 duk za su tafi. Kun ga 2 MB gashi mun sa ya makin yak zai tafi. Muna tura kun ga shi send mun ce kun ga ya fara, kaga cancel. To amma yanzu bari mu sake gwada ku gani. Kun ga Gambiza 19 shi, to bari mu sa wannan Gambiza kun gani? Gambiza kun ga ba zai je ba. Kun gani? Mun sa can't send audio message over 16 MB. Kun ga sun faɗa da kansu. To ya za a yi mu tura wannan audio? To na farko abin da za ka yi shine idan nan gurin da za ka ƙara shiga gashi muna da audio, document, camera, gallery, location, contact. Contact za mu tura ba wani hoto za mu tura komai da sauransu. Mu ba capturing hoto za mu yi direct mu tura ba, za mu je document. Yawwa internet nake spage. Agenda. Ga audios. Yawwa kun ga yawwa kun ga Gambiza wagga mai 29.45 MB wagga 16 wagga yawwa Gambizar YS wagga Gambizar Y kuma wagga ita ce muka gwada as 19 ko kun gani ga ta kun ga tafiya za ta yi. Duk wacce kuka sa in dai cikin wa'annan ne da ko mai girmanta ko mai kun ga wannan ko Najeriya kun ga 30 MB ma kun gani tafiya za ta yi. Kun gani gashi to haka ne za ka yi kawai da kayi haka ka gama da tura waƙanka insha Allah. Dan uwa idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan channel, daure a danna mana subscribe, a yi sharing, a yi liking domin su ma sauran 'yan uwa su amfana. Sai mun haɗa wani jikon.